mana subscribe daga gefe ga alamar ƙarfa sai ku danna ta domin samun ƙayatattun shirye-shirye a kowane lokaci. Muna yin marhaba daga ne da wata na Ramadan, yan sarauniyati abu da suke muku hati Ramadana. Muna yin marhaba buka ne da wata na Ramadan, yan sarauniyati abu ne suke muku hati Ramadana. Muna yin marhaba buka ne da wata na Ramadan, yan sarauniyati abu ne suke muku hati Ramadana. Farko rabbana Allah ne ya sa musani, kare kada yanta kai cuta kuma kai yawa magani. Ka dafa mana Allah sannan kai mana lamani, mu yawa karwatar rabana na da babu kamar saman duba. Muna yin marhaba buka ne da wata na Ramadan, yan sarauniyati abu ne suke muku hati Ramadana. Salati ya Allah da da a gurin sama jittafa, wa alaye sanyo sahaba gaban su na rankwafa. Ka sanyo tabi'i na hada da masoyan Mustapha, watan Ramadana ya dawo jama'a na marhaba marhaba. Muna yin marhaba buka ne da wata na Ramadan, yan sarauniyati abu ne suke muku hati Ramadana. Watan Ramadana ya dawo da ake mana uzuri, aiki ɗaya in kayo lada biyu kuma a zahiri. Duk cewa mai bacci ya farka kun ji watan gari, mu tashi mu dinga na fulfili a cikin watan ga kwai riba. Muna yin marhaba buka ne da wata na Ramadan, yan sarauniyati abu ne suke muku hati Ramadana. A cikin wannan wata ne akan yi daren lailatul qadar, sannan kuma mumini an hani ba a san shi da yin ashar. An so shi ya dinga istighfari ya dage azkar, ya dinga salatuka ga ma'aiki sannan kar ya yogi ba. Muna yin marhaba buka ne da wata na Ramadan, yan sarauniyati abu ne suke muku hati Ramadana. Ya manzo Allah Mustapha ya faɗi ga mutum mai azumi, ka zamo mai nistuwa kuma kar ka zamo azzalimi. Wazi da gargadi shi ya zamto aikin malami, mu tashi mu dinga yin neman ilimi wallahi akwai riba. Muna yin marhaba buka ne da wata na Ramadan, yan sarauniyati abu ne suke muku hati Ramadana. Mu dage sadaka sannan mu rarraba dukiya, bani na faɗa ba annabi ne ku ji zancen gaskiya. Wanda duk kuma ya musa su na ce masa baya da lafiya, maganar annabi ce wanda ya kokonta cikinta zai ga hukuba. Muna yin marhaba buka ne da wata na Ramadan, yan sarauniyati abu ne suke muku hati Ramadana. Watanni 12 ne amma kuma daban, ana maganar watan Ramadan ba a sashen aban. Shi zaɓaɓɓe ne a gurin Allah Ramadan, sallah na fulfuli su an ya kamata ce mun saba. Muna yin marhaba buka ne da wata na Ramadan, yan sarauniyati abu ne suke muku hati Ramadana. Wata ne wanda annabi ya je fadar Rabbana, Isra'i mi'iraji cikinsa aka yi ɗantuna. Sirri ne shi da Allah har sallah aka zayyana, falalar wannan wata da yawa take sannan ai akwai nasaba. Muna yin marhaba buka ne da wata na Ramadan, yan sarauniyati abu ne suke muku hati Ramadana. Matsayin wannan wata a gare mu dai ba ta faɗo, domin alkhairan Allah cikinsa ya hado. An kulle wuta aljanna ce yau aka buɗo, lallai wannan wata matsayinsa daban jama'a biyo haba. Muna yin marhaba buka ne da wata na Ramadan, yan sarauniyati abu ne suke muku hati Ramadana. Mu roƙo ne muke a gurin Allah Ar-Rahimi, ya gafarce mu dan alfarma watan gana azumi, ya yaka kurakuran mu ya ƙara zuba mana ilimi.
alfarmar annabinmu Muhammadu Kwarzo babba dan babba. Muna yin marhaba baka ne da wata na Ramadan. Sarauniya ce abu na sake muku hafi Ramadana. Allahu ka taimake mu kasar mu zauna lafiya, musamman kankara kasana kasar mu gaba daya. Da ake ta kashe mu ba hujja ku ji zancen gaskiya. Allahu ka tausaya mana ba dan halayen mu ba. Muna yin marhaba baka ne da wata na Ramadan. Sarauniya ce abu na sake muku hafi Ramadana. Ta mulman ko da Allah anan ne mu muka rakata. Sarauniya ne firisti abu masu waka gasgata. A kankara nan muke a jihar Katsina sai ku tabbata. Allahu ka taimake mu dan alfarmar shugaba. Muna yin marhaba baka ne da wata na Ramadan. Sarauniya ce abu na sake muku hafi Ramadana. Muna yin marhaba baka ne da wata na Ramadan. Sarauniya ce abu na sake muku hafi Ramadana. Muna yin marhaba daga ne da wata na Ramadan. Sarauniya ce abu na sake muku hafi Ramadana.